Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kamar yadda kuke gani tun a title din bidiyon na riga na ce zan nuna muku yadda za ku ɗauko bidiyo a Facebook cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. In dai kun bi ni a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku ɗauko Facebook bidiyo cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Su da dama wasu mutane suna ganin bidiyo a Facebook yana burge su amma ba su san yadda za su yi su ɗauko shi ba. Su kar ku damu matsalar ku ta zo ƙarshe. A wannan bidiyon zan nuna muku dalla yadda za ku ɗauko shi cikin sauƙi. Amma kar ku mance ku danna mai subscribe da like a wannan bidiyon. Mu je in gwada muku yadda ku ɗauko bidiyo ɗin kai tsaye. Yawwa da ka zo kan Facebook ɗinka za ka riba bidiyon da ya burge ka. Yanzu ni misali a ce wannan bidiyon shine nake so in yi downloading. So za ka danna ga wuri nan layukan nan guda uku. Bayan ka danna sai ka yi copy link gashi nan a nan gurin. So sai ka je cikin browser da kake aiki da ita, maybe Chrome ne ko kuma Opera ko kuma dai wata browser da kake aiki da ita. Misali ni bari in je cikin browser da nake aiki da ita. So bayan ka zo cikin browser da kake aiki da ita za ka yi searching appdownloader.net. So gashi nan kamar yadda kuke gani na riga da na rubuta searching kawai zan yi. Sai in danna akan search. So kun gani gashi nan already ya riga ya kawo ni. So zan yi pasting in link da na ɗauko a cikin Facebook gashi nan kamar haka. So ga link ɗin nan zan yi pasting. Bayan na yi pasting sai in danna download. So kamar yadda kuke gani gashi nan bidiyon wanda na je na abin nan. Kun gani gashi nan kamar yadda kuke gani. So ga guri ne idan kana son downloading a HD quality, ga wuri ne kuma yana kana son downloading a SD quality. Sannan nan gurin shine in muryan kawai kake so baka son bidiyon. So wannan shine. Fatan ku amfana da wannan bidiyon. Ku yi subscribe a wannan YouTube channel domin samun videos ɗinmu da zamu ɗaura.